masoya ku daure ku yi min subscribing ku yi min like interview. Na gode. Kai boy one. Buruba. Alami inda ya gala ce. Ni ma na ce wa fa. To gaskiya ina farin cikin shigowa wannan gida. Abale. To ga yangun nan dai ga matasan nan dai ga samarin duniyar nan dai ga su nan sai ka fara aikinka ka tsara biyar da kake so ka ce asas ka ce in sari inda na ga dama kai wato ni ba wani abale da Allah muna neman kowa da zo ne mana hoton na Aisha da Allah kowa gyara saboda in sun dama za su muku magana ya isa da Allah kowa gyara da Allah kowa zai ko abokina kana ji ana ma magana kana jin kai da kai muke ko bisa da Allah ku zo ku bin nan da Allah ku zo dama da haka muka tanade ku ba ma son hoton akan stage in za ka da kai wallahi ni yau ban taba ganin abin da na gani ba sai abale ban taba ganin abin da na gani ba yaro ya zo mai gidansa aka a bainar mutane amma kai ka da kana girman kai Allah ka raba mu da girman kai kai ba kowa ba iyakaci ne da dan sa ka stage ka zo kana kwambo ga wanda yake ganin yanzu lokacin sa ne amma yana zuwa mai gidansa aka ba ko wanda ya fi wannan ai ba abin da ya fi wannan abokina da Allah mu da hutar ba ma son zan fara yafa mutane ba ma son mutuwa na abale kai ne za ka yi bayani ku koma ciki kafin ba zaza sai kuma mu shiga yaki jama'a wa ya san wannan to akwai wato tambihi na fim din da yayi za a iya gaya min shi wanda ya wani rashin mutunci akwai to za a zo wajen abale me za ka ce da masoya da rabbana gida ba kare yamma da rabbana Allah ya kowa albarka Allah ya ƙara kusanci abbar be goba ya lagare na mana hankali ka zauna a cikin mutane wancan abba ne ganin mai gida kai fito mana abbar be goba da rabbana dan mama ka ci raba ka gudu ka tafi Legas kuma ga ka dawo zabo kenan ga kuma na kalala amana kanka na kalala da ruwarka wanda kai da ranar sawa da wannan ni kai ne ba ran sawa da tanka ba iri da mutum a san kai dai wani rata da kai gadu mai gida ya ce ya kalala ina ƙaunar ka amma matsala ta da ka ɗan mawa sai te me za ka sai te mai ciki inda rabbana
jalo mai gida bai ba da dama mu riga baje wata ba ya ce yayan mu ne mu riga yawan biyayya ranar nan ba wannan zauren can na gana ka goyon to ai baka buɗe shafin ba to na wallafa zayyano man haddace sai ne musu to da farko ka ce asawaka sauƙi na sawaka ƙarasa duka sai in jero maka su saboda lokaci asawaka sauƙi na sawaka sai ka tafi ƙarshe asawaka sauƙi na sawaka innahu lamsuka lafi sak tatannata iza tanta kurmatanti arji da tuka kura wa tarakas wa jukas karas kaumuka zafi ma kana zafi kaumuka kaumun bok bismillah ya saya malan ta saya Allah mai saya maza gaba kuturu baya makawo hagu na bebe dama na kurma na shiga kurum za mu fita kurum ba wanda ya sai da mu komai sai wanda ya ci samun sunan uwarsa ta bani amma fa ga me gida ai to kai wasu ya rubuta ma ga haddace wannan karatun kana bara ne ya rubuta wai ya haddace ne ba ne wanda kana baran ya wannan haddace amma gida ne musan da musu an jawa ka taba zuwa farauta da ni? mai gida yake ma ka sani. Ka taba gani na ko a matari? A sha ba su gaba ta haka toyi ba. Mai gida yake ma ka sani. To da ina ne ka taba zuwa farauta? To mai gida ka taba wani baran zazzayyano maka su. An fara da wannan tarayya. Abuja. Mai gida ta gane ce ko ina Abuja. Uwarinka. Na kada ta gara Lagos kuja mafa Kaduna ce kuja mafa da Arna Lagos mai gida ina ce Lagos da rabbaya mai gida sai ka gwada mu yanzu za mu fara gabatar da abin da ya kawo ina boye wani kowa zai iya kowa daga ciki ina gane zai dan fara warwashewa a matsayin yan a duniya sannan mu ci gaba da gabatar da abin da ya kawo an gama to amale